ustazu Alhaji ka bari kawai mu yanzu har gingin mu so riga sun wuce inda haka tunani abin da ka sakwata na lokaci ya canza ni yanzu ba ina da ƙasa Habasha nake da ƙasar sarki Zulkula Imyamari ne an riga an turo mu ne saboda yankin abubuwan da ka faruwa ƙasashen mu ko ba haka ba Allah bai kai hankuri sai mun shiga dajin ka gane tunda abin ya wuce wuri na sai yanzu zai iya san ka ko kai kaɗan kare nesa da shi saboda wannan shahararren soja ne wanda ya sa aiki ka gane tun zamanin sarki Asifu Ibn Barhiya ba a koma samun wani intelligence iri ne ba yanzu abin da ka waruwa ka tsina an ka kira mu an ka wada mana cewa an san kami sarkin ka haka ba to don haka yanzu Sokoto ma naji an ce suna buƙatar su zo hilin idin mu ma suna so su hana ayi sallah ba wanda ya sai hana mu addini don haka dole yanzu duk wani musulmi ya tashi ya tire na rance da ubangijin ka abazan farata zan kaburuka yanzu ina faɗa ma babu kowa ciki kowa ya gudu ya ballada te saboda babu abin da ka waruwa to ai Sokoto Kebbi Zamfara soke zaɗin da kaji ana cewa to mu ɗan soke ne kuma dole mu tashi mu yaƙi da kare sokeza don haka duk wani wanda ka son ya ba mu irin taimako ne ko kuma ya ba mu tashi gudunmuwa to muna da bindigogi muna da kayan aiki yanzu musamman irin wagga AK-59 ake kiranta AK-59 irin wannan ita ce bindigar da yan aka halbi mutum ko samun nisa bai sai lahira ba irin bindigogin da za a halbin kawai a tai da kai survive mu namu bindigar kill and ka sa akwai irin kihi wanda aka nuna kill and chop ko ka kashe ka ci wannan shoot and die a sunanta muna halbe ka ka mutu shikenan an rage terrorist babu wani sauran da iska ni wannan runduna ta sunanta squadron rocket ka gane ai wannan wani kilik ne wanda za a kawai soke za squadron rocket wani operation za mu operation kar ta kai dozin da an kai katsina do wasa na mu operation tsamen nama za mu dore mu kire mana duk wani irin ko da za a hamo ko cikin sahun sallah hake duk inda dan iska yake da mun zo za mu ga kai ne yana yaki Allah bai ko ba ba san kame ka kawai yanzu komandan Katsina ya kira ka wallahi komandan Katsina ya kira ni waziri ya kira ni yace an doke sarki nace to waziri in dai babu sarki a waziri bai sa bai da zaman lafiya don haka Allah bai yanzu Katsina da Katsina Kebbi da Kebbi Sokoto don haka ita Zamfara mi tai mahala Zamfara ina faɗa ma ni Zamfara tunda komandan su yabban haushi ai ya za a yi ana aiki matsayin ka na komanda wai ka ce wai kai rizanin ka gudu ai ba a rizanin ba rizanin komanda baya karya ka gane ai Allah bai don haka take cover oga take cover all up